a saka ido sosai a kan shi. Insha Allah. Duk abin da ya kama na ladabtarwa. Menene dalilin da ya sa mai nasara ranshi ya ɓaci sosai akan ɗan uwan shi kuma yayan shi guda ɗaya tilo, yaya ishak? Maraba da zuwa idan bincike inda muke bibiyan sharhin masu kallo. Kada a taɓa daga mishi kafa a yi abin da ya dace a kan shi. Ran mai nasara ya ɓaci sosai akan ɗan uwan shi yaya ishak. Yanda muka gani yana ba manaja umarni akan a ɗauki mummunan mataki akan shi da kuma abin da ya aikata. Ishak ne kuma a ofis na har yanzu? Yes, ni ne. To, me ma yaya ishak ya aikata haka? So nake sa a rataye in zai iya. Ku biyo mu zuwa ranar Juma'a domin sanin meye ya faru da yaya ishak. Ina tuna cewa wata na zan bar gidan nan. Shin Jamila tubar gaskiya ta yi ko kuma tubar muzuru? Sai in ga da wani ido zan galla iyayena. Kaɗan daga cikin shirin labari na season 11 episode 1 ya nuna mana Jamila ta tuba, ta yi nadama. Abin na damuna na tuna malam. Dan har tana cewa idan ta tuna za ta fita daga gidan kurkuku, gidan yari, da wani ido za ta kalli iyayenta. Da kuma sauran mutanen da suka san abin da na aikata. Da kuma sauran jama'ar da ta zalunta a cikin shirin labari na. So nake ka koma ka sake faɗa masa na dawo. Menene dalilin da ya sa yaya ishak yake barazana wa manaja? Har yana cewa so yake je ya faɗa masa cewa ya dawo. Ya dawo fa yace. So nake sa a rataye in zai iya. A'a. Har yana ƙara cewa so yake je ya sa a rataye shi. Yana ƙara cewa fa so yake je ya sa a rataye shi. A rataye shi. Nan gaba za ka sha mamaki. Menene dalilin da ya sa yaya ishak yake nuna wannan takura da kuma nuna isa sosai? Menene dalilin? A lokacin da zai zo ni ne mai naɗawa, ni ne mai sokewa a wannan kamfanin. Har yana cewa akwai lokacin da zai zo ya zama na cewa shi ne mai sakawa a yi kuma shi ne mai sakawa a daina. Kaga komai lokaci ne, ko ba abin da ba zai iya faruwa a cikin rayuwa ba. Za ki iya rabuwa da shi idan har ya zama dole. Idan har ya zama dole, za ki iya rabuwa da shi. Za ki iya rabuwa da shi in ya zama dole. Me yasa maman Maryam sai yanzu take son rabuwar Maryam da kuma mai nasara? Me yasa? Ki aure wani wanda jinin shi ba zai cutar da 'ya'yanku ba. Me yasa tun farko ta yarda ta bari aka yi auren? Amma za ki iya rabuwa da ni. Me yasa take tilasta rabuwar Maryam da mai nasara bayan ta san hakan zai iya janyo katuwar matsala ga mai nasara da ita Maryam ɗin kanta? Me yasa hakan to? Me yasa? Ai ko yau dole ki zaɓa ɗaya. Wannan tambayoyi ne da ya kamata mu da kanmu mu amsa wa kanmu a cikin sashin sharhi ba tare da Malam Aminu Saira ya amsa mana a aikace ko kuma a umarce ba. A lokacin da zai zo ni ne mai naɗawa, ni ne mai sokewa a wannan kamfanin. Ku danna mana subscribe domin sanin sabon bidiyon mu idan mun ɗora. Mun gode. Ko ni ko mijinki.